ina jin zan iya ba da rayuwa na akan yarinya sosai. ce babban yarinya Babban shekadanta ma sai ka ga yarinya. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Wallahi tallahi. What? Ai kai kauce kusa da ita na ma manta ne. Hai. Yabi mun karaso fa. What? Ya ta ce ba ku karaso ba. Ina wani. Lafiya kalau. Lafiya lau. Ina sama da baba. Suna nan kalau wallahi. Kalau din su. Mama da baba suna a gaishe ki. Na fi kiran ka. Hai. Baby ni naga kina ta ƙara girma ne. Kina fa aje min kaya fa. What? Ai tallahi kina cin mai kyau. Kai alhamdulillahi baban nan naku ya ci gaba da kula min da ke yau na zo da sabon salo duk musamman na je na nemo waƙoƙin soyayya daɗaɗa a cikin irin kibar zancen nan ba kin ce kawai ba irin na hawan su breka ishiru yana ba rerawa kai abokin nan nawa ya zo dan anshi ne duk musamman rikon shi saboda ya mun anshi ina miki waka aha sai dare ya tsala sai dare ya tsala sai dare ya tsala take sai goban da ba ta da gobe wanki ma ta wanki ma sun shi yayin ki duk tsinan no kamin ki kuma muna yanzu ba ya haka la ilaha wayo Allah la ilaha illallah an ta ta take dai gamo da baka da mutunci dama ake ku kana rera waka haka take zaki wayo dai gamo mu daban mu waka soyayya ina ba karamin sai ka wanka nake ba ina sane wayo Allah sabida take ku zo rera mata waka ka yafe mu ku zage ta waka soyayya ne ka yafe mu abaki na wayo Allah ka shigo don kuwar shi ai wallahi ina sane ne wannan shiga saboda ai ya rade yana rena mata hankali banda ya zo ta zagin ta yana wani abun nan ai daga yau irin wa'annan yanzu na fara koran sa abun nan hatta kalmar sai na fashi yauwa za a samu ɗumiwan kare dama maududi ya kusa ka ƙara dawowa an kai ta wallahi tallahi